Na yi kewar ka ya Rasulallahi, wai yaushe za mu sadu, kaddara mun na zo na ɗan kalle ka, ko da ban zato ba. Ina kiwon kaza ta gida da ta waje, ina kiwon talo-talo, kuma sannan ina kiwon tumakai. Idan an kawo kayan noma ina sarrafa su. Da farko dai suna na Hafsat Tahir, wacce mutane suka sani da Hafsat Kabuga. Ɗaya ce daga cikin Yabon Annabi na cikin jihar Kano, wanda nake zaune a ƙaramar hukumar Gwale a unguwar Kabuga. Me ya ja hankalinki kika faɗa fagen begen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Da farko dai ni tun daga Islamiyya na fara, kuma sai Allah ya kaddara ya haɗa ni da ƙawa ko in ce 'yar uwa wadda ta ɗora ni akan tafiyar, muka ci gaba da tafiya tare da ita. Ko za ki iya gaya mana sunanta? Aisha Musa Kabuga. Shin ke kike rubuta kasidu da hannunki ko rubuta miki ake yi? Ana rubuta min kasida kuma ni ma ina rubuta. Wacce kasida kika taɓa rubutawa da hannunki? Namijin zaki. Shin za ki iya rera mana? Na'am. Namijin zaki alin Fadima, bawon Allah abun ambato, sarki Allah tukar gaskiya, kai me ka samu ba tambayar a dare ka samu ko safiya. Adadin kasidunki sun kai nawa? Zan fi 25 haka. Na kuma dukansu kin buga su? Shin Sayyada Hafsat Kabuga tana yin noma ne ko kiwo? Ina yin kiwo. Ina kiwon kaza ta gida da ta waje. Ina kiwon talo-talo. Kuma sannan ina kiwon tumakai. Duka gaba ɗaya? Duka. To ɓangaren noma fa? To ba na noma gaskiya. Amma dai ina yin wa'annan, sai dai idan an kawo kayan noma ina sarrafa su. To kamar a wajen sarrafa kayan amfanin gona, me kike sarrafa, me kike yi? Ina sana'ar ƙwallon kwabo, tunda shi da gyaɗa ake yin sa, kuma kaga gyaɗa ita ma tana ɗaya daga cikin kayan gona. Ina yi. To na gudunmawa za ki iya bayarwa a ƙashin kanki ta yadda za a ce an wayar da kan al'umma ɓangaren noma a musulunci ko kuma kiwo a musulunci? Kamar yanzu yadda nake yin ƙasida, zan iya ɗauka wani maudu'i daga cikin ƙasiduna in ce yau zan yi magana akan yadda annabi yake yin kiwon shi, da kuma wasu daga cikin sahabbai yadda suke yin noma. Zan iya ɗauka in ce zan yi yau akan wannan zan yi ƙasida. To wannan albishir za ki yi wa masu kallon mu da masu sauraron mu, shin za ki yi din ko kuma? Insha Allah zan ɗau wannan maudu'in in yi shi. To na jan hankali za ki ga 'yan uwa shu'ara domin su ma su dawo ta wannan bangaren, su zo su fuskanci wannan bangaren, su ba da gudunmuwansu? Jan hankali na shine su ma ya kamata a ɗauki wannan maudu'in yadda annabi ya yi kiwo da kuma wasu daga cikin sahabbansa. Ya zama da wasu daga cikinsu su ma sun ɗauki wannan maudu'in kamar dai yadda na ɗauka, na ce zan yi bayani a cikin ƙasida ta nan gaba insha Allah, yadda annabi ya yi kiwonsa da kuma wasu daga cikin sahabbansa suka yi kiwo da noma. Su ma yana da kyau su ɗauki wannan maudu'in. Ki kirkirar mana baiti ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi kewar ka ya Rasulallahi, wai yaushe za mu sadu, kaddara mun na zo na ɗan kalle ka, ko da ban zato ba. Wannan fata kike da shi ga wannan kafa mai albarka? Fata na kamar yadda suka ɗauko suke magana akan dai noma da kiwo. To Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga su fiye da yadda suke yanzu. Ina kuma ya ƙara ƙarfafa gwiwar mu baki ɗaya da mu da su da baki ɗaya. Akwai wani sako da kike so ki aika ga al'umma, musamman masoyanki masu sauraron kasidunki? Ina yi wa kowa fatan alkhairi.